In kai fari ya ce kai fari, in kai baki ya ce kai baki, in kai kudi ya ce kai cuta da adam ba a iya maka kai. Komai za ka yi kai karka duba dan adam, don komai kai shi san ba a iya mishi dan adam. Don haka ko ya mutu sai an daure dan adam. Malam ka yi aikin gaban ka karka biye masa dan adam ba a iya masa. Idan na ɗauki wasa sai su gwadan ya nake haka ne, idan na ɗauki gasken sai su gwadan ai na yaudara ne. Tilas bidar uwa an iska dare ne ana dara, mai tsoro shi yake jira, shi wa zai kurbi kurkura. Masoyi kar ka kuskura, domin in dai ka kuskura wallahi komai ba a iya maka. Dan adam ba a iya masa, dan adam ba a iya masa. Ko ya mutu sai an daure dan adam ba a iya masa. Gidan tara to mu je gwanja mi ta kirkira, yau da gobe sai mun yi hattara, komai nisa muke jiran kira. Gobara ba ta cin halaliya, mu raba kanmu da cin haramiya, dan mu yi karko mu muru duniya. Allah shiga tsakaninmu da yanki, masu kuri masu fariya, masu karya masu karairaya. Yadda Allah ka ba mu duniya, sa da mun je mu muri lahira. Dan adam ba a iya masa, dan adam ba a iya masa. Ko ya mutu sai an daure dan adam ba a iya masa. In an yi ruwa ya faɗi an yi, sanyi ya faɗi an yi, zafi ya kayo ya faɗi an yi, da ka talauce ya yi ta faɗi kayi, in kayi kiba ya faɗi kayi, kara ma ya faɗi kayi. Dan adam shi ba a iya masa, sai ran da ya ji shi cikin ƙasa. Malam ka yi ka jaman ka kar ka biye masa, dan adam ba a iya masa.